A wannan da so gabata ba wai su sauya fasalin gabas tsakiya bane kawai. A'a, sun daura duniya ne akan wata gangar albusai da ke dab da fashewa a kowane lokaci. Alamun tashin hankali na ci gaba da bayyana tun daga Bahrain zuwa Jordan, sannan tun daga Washington zuwa Tehran. Ba wai muna magana bane kan wata 'yar karamar arangama, muna magana ne kan wani gagarumin fito na kai tsaye. Mafarin lamarin ya faro ne daga mashigin da ke ciyar da duniya, wato mashigin ruwan Hormuz, wanda a yanzu haka da muke muku magana wurin yana rufe a hukumance daga Iran. Amma ku dan dakata, yayin da muke kawo muku wannan zafafin labaran, akwai wata manhaja ta sauwake muku komai a wuri daya, wato manhajar Subdata app. A wannan manhaja zaka iya sayan data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 10 gig akan farashi mai rahusa da ba sai aljihunka yayi ciwo ba. Sannan za ku iya sayan katin waya airtime, biyan kuɗin kallon TV irin su DSTV, GoTV da kuma StarTime. Za kuma ku iya printing ɗin katin ɗan ƙasa BBN duka a cikin application ɗaya. Wani albishir mai daɗi kuma shine a duk ƙarshen wata kamfanin Subdata app suna ware kyaututtuka masu gwaɓi domin raba wa zaratan kwastomominsu da suka fi kasancewa da su da kuma yawan amfani da manhajarsu. Me kuke jira? Ku danna link ɗin da ke comment section domin sauke application ɗin Subdata app a Play Store. Bari mu fara daga mashigin ruwa na Hormuz. Masu sauraro, dakarun kiyaye juyin halin musulunci na Iran sun bayyana karara a fili cewa ba wani jirgin ruwan da zai sake wucewa daga yanzu har sai yadda hali yayi, wanda sakamakon ya zama ya haifar da tsayawar harkoki gaba daya, inda zirga-zirga a mashigin ruwan ya faɗi da kusan kashi 90 a cikin 100. Wutar rikicin ta faru ne a daidai lokacin da wani jirgin ɗaukar kaya mai ɗauke da tutar ƙasar Cyprus ya yi yunkurin wucewa, inda dakarun juyin halin musulunci na Iran suka mayar da martani ta hanyar harba masa harsashen gargadi. Sannan kamfanonin dillacin labarai irin su AP da kuma Sky News sun tabbatar da harba makamai masu linzami kira cruise missile kan jirgin, wanda hakan ya haifar da tashin wuta tare da batan ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin a tsakiyar teku. Wanda ma sauraro, martanin Amurka bai yi jinkiri ba, domin kuwa ya zo ne kamar wata saukar aradu da ka. Sakataren tsaron Amurka ya bayyana a cikin kakkausan lafazi cewa Iran ta ɗauki matakin da san ba zai kai mata ba, kuma a yanzu haka za ta fara ɗanɗana kudarta. Ba da jimawa ba masu sauraro, rundunar sojin Amurka ta Tsakiya wato SETCOM ta kaddamar da zagaye na 3 na hare-haren sama masu tsanani da muni kan Iran. Ku saurari waɗannan alƙalman da kyau. Sun tabbatar da cewa sun rusa sansanonin soji guda 140 a daren jiya kawai, wanda ya zama adadin wuraren da aka kai wa hari a wannan makon kadai ya kai wurare guda 300 a cikin Iran. Sannan har-haren ba tsaya a bakin gabar teku kawai ba. Jiragen yakin Amurka sun kusa har cikin tsakiyar kasar Iran, inda aka ji fashe-fashe a garuruwan Bandar Abbas, Sirik da kuma Asaluye. Sannan kuma lugudan wutar ya bazu a karon farko zuwa jihohin cikin gida kamar Kaman da kuma Liristan. Dakarun tsaron sararin samaniya Iran suka rika harba makamansu a sararin samaniya domin mayar da martani. Sai dai duk da haka rahotanni na cewa an ruguza hasumiyoyin sadarwa, rumbunan makamai da kuma na'urorin hangen nesa radas wanda ke bakin aiki. Sai dai masu sauraro, tambaya shine wannan martani Iran ta mayar game da wannan munanan hare-haren na Amurka. Masu sauraro, martanin da Iran ta mayar ya zo a wani yanayi na fashe-fashen bama-bamai, sannan kuma a faɗin yankin baki ɗaya, inda suka auna dakarun Amurka da ke gudanar da ayyukansu a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Dakarun kiyaye juyin halin musulunci na Iran sun harba jerin makamai masu linzami da jirage marasa matuka masu ɗauke da bama-bamai ga duk wani sansanin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Amma ga jerin wuraren da aka kai wa hari kamar yadda rahotanni suka bayyana. Na farko, kasar Jordan an ruguza gaba ɗaya cibiyar bayar da umarni da sanya idanu gami da rumbunan ajiye jirage marasa matuka kirar MQ-9 a sansanin sojin sama na Yarima Hassan. Sannan a karon farko Iran ta kai hari Oman. A wannan masarautar da babu ruwanta, Iran ta kai hari kan cibiyoyin bayar da tallafin kayayyaki ga manyan jiragen ruwan yakin Amurka masu ɗaukar jiragen sama a tashar ruwa ta Duqm. A Kuwait kuwa, inda fargaba ta fi tsanani, sojojin Iran sun sanar da kai hari kan na'urar kakkaɓo makamai na Patriot gami da rumbun makamai da kuma na'urar radar Amurka. A Bahrain kuma da Qatar, an yi ruwan bama-bamai kan na'urorin sadarwa da radodin Amurka gami da cibiyar shirye-shiryen sojin sama da ke Qatar. Sai dai dakarun Qatar sun sanar da cewa sun yi nasarar dakile hare-haren makamai masu linzami da aka kai kan kasar, tare da kakkausar suka daga Bahrain kan abin da ta kira salon gaba da gangan. Masu sauraro,
Yakin fa yanzu yana fuskantar wani yanayi ne na ba gudu ba ja da baya. Mashawarcin jagoran addinin Iran Mohsen Reza ya fito fili inda ya bayyana cewa mashigin ruwan Hormuz wani ginshikin karfinmu ne na dakile har-hare, kuma ba za mu taɓa sassautawa a kansa ba. Haka ma batun ɗaukar fansa kan kisan tsohon jagoranmu wato Ayatollah Ali Khamenei ba zai taɓa wucewa banza ba, ko da ku a ce wannan yakin da ake ya zo ƙarshe. Masu sauraro, wannan shine martanin Mohsen Reza, inda ya cin alwashin ramuwar gayya kamar yadda jagoran kankat wato Mujtaba Khamenei ya ci alwashin ramuwar gayya a jiya. Sannan a ɗaya bangaren kuma wasu majiyoyi daga Iran sun tabbatar da cewa hukumomin ƙasar sun ce ba za su taɓa tattaunawa a karkashin ruwan bama-bamai da barazanar Amurka ba, wanda wannan sanarwar ta fito ne yayin da idanu suka karkata zuwa Muscat, inda ake kokarin shiga tsakani ta hanyar Qatar da Pakistan domin farfado da fahimtar juna a siyasance. Kuma yanzu masu sauraro, babban abin tsoron shine shin diplomasiya za ta yi nasara a dakikun ƙarshe? Koko a awanni masu zuwa za mu ga wani lugudan wutar da zai sanar da fara yakin duniya na uku a hukumance. Sai dai a yanzu daga kofar Gabas tsakiya bari mu shiga cikin Iran mu ga me ke faruwa. Masu sauraro, illolin ba tsaya a fagen yaki da kuma tekun da ke ci gaba da ci da wuta ba. A cikin gidan Iran ma al'umma na ci gaba da zanga-zanga cikin fushi. Taron makokin tsohon jagoran nasu ya rikide zuwa wani gagarumin gangamin al'umma masu tsananin fushi. Kiraye-kirayen da suke ta yi ba wai kawai sun sanya Amurka da gwamnatin Trump a fagen daga bane, har ma da su kansu shugabannin Iran din da ke nuna goyon bayan a koma kan teburin tattaunawa. Wanda a takaice masu sauraro, a yanzu haka al'ummar kasar na mika wani sako ne mai karfi guda ɗaya. Babu wata tattaunawa da Washington, kuma yanke alaka shine zaɓi ɗaya da zamu karɓa. Wanda masu sauraro, waɗannan sakonni na fushi musamman kiraye-kirayen ɗaukar fansa ba su wuce hakan nan ba tare da martani daga Washington ba. Shugaban Amurka Donald Trump cike da jin zafin rai ya fitar da wani kakkausan gargaɗin kai tsaye kuma mai tada hankali da ke cewa akwai makamai masu linzami na intercontinental ballistic missile da ke iya isa kowace ƙasa a duniya da aka saita su kuma aka fuskantar da su zuwa Iran daga Amurka, wanda ke jiran danna maballi guda ɗaya idan har Tehran ta yi yunkurin aiwatar da wani shiri na kashe shugaban Amurka Donald Trump. Amma fa duk da wannan gargaɗi da barazanar wuta, Trump bai dakata a nan ba. Ya fito fili ya yi wani bayanin da ya sauya al'amuran baki ɗaya, sannan ya sake rura wutar rikicin, inda ya yi ikirarin cewa ya amince da wata bukata daga Tehran na komawa kan teburin tattaunawa. Sai dai wannan ikirari na shi tuni ma'aikatar harkokin wajen Iran ta gaggawar musanta shi baki ɗaya. Tana mai jaddada cewa sam bata mika wata bukata makamanciyar wannan ba. Wanda a tsakanin wannan cece-kuce na harbin juna da musayar kalamai, wata babbar matsala ta sake faruwa wanda ta haifar da fargaba a mashigin ruwan Hormuz. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Arkashi daga babban birnin Oman wato Muscat ya kaddamar da wani harin baka inda ya jaddada cewa Tehran tana cika alƙawuranta. Amma sakataren Baitul Malin Amurka na keta sashi na 9 na takardar fahimtar juna da ke tsakaninsu. Daga wani bangaren kuma an fallasa bayanan asiri game da tsananin matsin lambar Amurka ta shafin Axios, inda Washington ta sanya wani sharaɗi da ba gudu babu ja da baya a kansa. Dole ne Tehran ta fitar da sanarwa a hukumance da ke amincewa da buɗe mashigin ruwan Hormuz ga zirga-zirgar jiragen ruwan ƙasa da ƙasa, kuma ya kunshi tsayayyen alkawari na dakatar da kai hare-hare kan jiragen kasuwanci. Wanda a yanzu haka da muke magana masu sauraro, gwamnatin Amurka na cikin shakkar cewa ta yaya za su amince da gaskiyar Iran da kuma ƙarfinta na kiyaye yarjejeniyar nukiliya nan gaba, alhali ta kasa cika wani alkawari na kai tsaye da ya shafi tsaron zirga-zirga a mashigin ruwan Hormuz. Sannan a tsakiyar wannan tafarfasa ta fuskar soji da siyasa, wata muhimmiyar tambaya mai ban al'ajabi na ta kai komo a yanzu haka a farfajiyar cibiyoyin yanke shawara na duniya, wanda ita ce mai yasa Amurka tare da dukkan rundunarta ta soji mafi ƙarfi a tarihi ta gaza ɗora cikakken ikonta akan wata hanyar mashigin ruwa wanda gaba ɗaya faɗinta bai wuce mil 21 ba. Masu sauraro, sirrin da ke tattare da hakan ƙwararru kan harkokin soji gami da alamomin ƙasa ne suka fayyace shi. A zagayen tashe-tashen hankula na baya da suka kwashe sama da kwanaki 39 suna faruwa, Amurka da Isra'ila sun yi amfani da manyan makamansu masu ƙarfin halakarwa fiye da kowane lokaci. Kuma duk da haka ba su yi nasarar sun koyar da Tehran ta biyayya ga umarnin Amurka ba. Wanda dalili shine dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun gina dukkan dabarun yakin su ne kan abin da aka sani a kimiyyar soja da salon yakin bazata ko yakin sunkuru, wato asymmetric warfare, wanda wani tsari ne da aka tsara musamman
domin jurewa yaƙoƙi masu tsawon lokaci da ke gajiyar da abokan gaba, tare da yin watsi da cikakken ƙarfin da Amurka ke da shi a sararin samaniya. Ƙasar Iran tare da faɗin ƙasarta da ya haura murabba'in kilomita miliyan 1.600 da kuma iyakokinta na ƙasa da ƙasa da na ruwa da suka hada da ƙasashe 7, tana da wata gagarumar fa'ida ta fuskar yanayin ƙasa wajen ɓuya da kai hari. Mafi muni ma shine masana'antunta na kera makamai da ke ƙarƙashin ƙasa ba su taɓa dakatar da ayyukan kera makamai masu linzami da jirage marasa matuka ba, ko da lokacin da ake cikin yakin gadan-gadan. Wanda hatta a lokacin da hare-haren bama-baman Amurka suka yi tsanani a cikin ƙasar, martanin da Iran ke kaiwa da suka shafi sansanoni da cibiyoyin Amurka a ƙasashen Larabawa guda 6 a lokaci guda ya fallasa asirin ƙarfin da ke ba Amurka kariya, tare da tabbatarwa da duniya cewa a yanzu Iran wata babbar ƙasa ce a yankin kuma mai tsananin kafiyar gaske, wacce za ta iya cutar da makiyanta da ƙarfin tsiya. Sai da tambaya a yanzu shine, wane irin katin zamba ne mai firgitarwa ya rage a hannun Washington? Kuma wanne jan layi ne wanda a yanzu idan har aka tsallaka shi, duniya ba za ta sake komawa yadda take ba? Masu sauraro, a yanzu idanu fa gaba ɗaya sun karkata kan wannan barazanar harin wanda shugaban Amurka ya yi na ƙaddamar da lugudan bama-bamai kan cibiyoyin makamashi, tashoshin lantarki da manyan gadoji a faɗin ƙasar baki ɗaya muddin aka yi ƙoƙarin kashe shi. Wanda wannan zaɓi ana kallonsa a matsayin wata tabbatacciyar hanya wanda za ta iya kai duniya ga wani babban bala'i da hargitsin da ba za a iya shawo kansa ba. Domin kuwa lissafin da Iran ta yi muddin hakan ya faru a rubuce yake, kuma an rubuta shi da haruffan wuta ne. Tehran ta yi kashedi karar cewa duk wani hari kan cibiyoyin makamashinta zai sa gaba ɗaya tashoshin lantarki, rijiyoyin mai, tashoshin tace ruwan teku a dukkanin ƙasashen yankin Gulf su zama halittattun makasudan ayyukan soja da za su kone kurmus nan take. Masu sauraro, matakin Iran ba wai zai tsaya kan rufe mashigin ruwan Hormuz bane har abada. A'a, zai kai ga murkushe tattalin arzikin duniya ne da kuma yi wa ƙawayen Washington kisan gilla. Amurka bata zo daga nisan da ya kai kilomita 14,000 don kawai mashigin ruwan Hormuz ba. Ta zo ne domin tabbatar da ikonta na dindindin kan rijiyoyin iskar gas da man fetur, gami da ƙoƙarin yi wa ƙasar China ƙofar rago a nan gaba. Amma kafewar Iran a bakin rami na iya mayar da wannan mafarki zuwa wani mummunan farmaki inda kowa zai ƙone Hormuz. Awanni masu zuwa, ko kuma na ce kwanaki masu zuwa, za su tabbatar da gaskiyar al'amarin. Shin Trump zai danna maballin halaka kansa ta hanyar kai hare-hare kan cibiyoyin makamashi? Koko Washington za ta fahimci iyakokin ƙarfinta na soji da take da shi a gaban dabarun yakin sunkurin Iran? Kafin mu karkare ga wata sanarwa, akwai wani sirrin kasaita da kwarjini ga duk mai son barin kyakkyawan tarihi a duk inda ya gifta, wato kamshi da turare. Kamfanin Ahali Islamic Medicine and Perfume sun zo muku da zafafan turarukan fesawa na alfarma da sace zuciya. Sun tanadar muku da launuka daban-daban tun daga kalar gold, kalar ja, shudi har ma da baki. Ba kuma anan kadai suka tsaya ba, ga mata da kuma ma'abota son kamshi a ofis. Ahali sun zo muku da turarukan wuta wanda aka sarrafa da tsintsar itatuwa masu albarka, wanda zai tabbatar da nutsuwa da kamshi mai dorewa a cikin gidajenku da ofisoshinku. Ku gaggauta mallakar naku yanzu domin nuna bambancinku a cikin jama'a. Ku tuntuɓi Ahali kai tsaye ta wannan lambar domin yin oda. Ni ne naku Muktar Adam, ku huta lafiya.